Hakika. Haba hauka ake? Sama ake dasta? Kai. Fito dan gwari. Ai ba hauka ake ba. Turmudu. Fito. Ai ba hauka ake ba. Fito turmudu. Ya haka ne. Ai ba hauka ake ba. Ya haka ne. Ya rantsi da Allah wasa tare ci bamban. Ba zai yi muna zaune da ku ba, muna furta juna tsakaninmu. Kamen ya. Me ya? Ba na su kaɗa da Allah kun san komai. Kan ma ku ce kan na gaya muku wannan ba. Wannan gaskiya ne. Ba mu shi munafinci ba. Baka san munafurci ba da mai. Jiya nan na kukuta na sai da akwai nan karama. Na siyo Redmi waya. Daga siyo ta an sace ta a cikin gidan nan. Waya aka sace ta je ba irin duban da ba mu yi wa ɗakin nan ba mu ga wayan nan. Ina sayar Redmi din nan na nemi wayan na rasa a gidan nan muna zaune a ringa sace. Kamen ya. Shi ne an tashe mu muna beci. Mu gaishe ba mu shi ne wundiya. Ku fito min da waya ta billahi lazi. Dan gwari. Mu ba mu doka waya. Kai Allah da Allah mallam. Abin nan Aisha da Allah. Wayan nan tana kusa ta fito da Allah. Mu gaishe ba mu shi ne wundiya. Lantarki ba da kai muka ringa dudduba wayan nan mu wayan nan a cikin gidan nan. Mun duba ta fi so an far ba mu gani. Wallahi ko a fito da wayan nan. Ko ne alƙunutu ko kuma yan bajilin. Alƙunutu. Kai dan gwari. Ya lalace da girman Allah. Wannan ban Allah. Bai da mutunci. In ka san wannan tana kuranka. In ka fito da ita. Ko alƙunutu? Ko alƙunutu. Bai mu doka ba mu bai mu shen. Wallahi dan gwari inda ya doka. Jiya kai bako? Kai bako jiya? Jiya bai mu wuni bako. Ba wanda shigo gidan nan wai doka a fito da wannan ko kuma in alƙunutu ko yan bajilin. Kafa ka ta da kafa akuya. Na rantsa da girman Allah daga yau zuwa waye mun da hanyar alkunutu a wajen shi kafin shan na kuma na akuya kai bai mu doka ba mu shi ne ba baba to mu bai mu shi ne kuma ba tunda na ga alamun wayan nan ba za ta fito ba in ba za ta fito ba mu layin ma su fito mana da shi an hakura da waya shikenan lantarki in ba za ta fito ba ni na hakura a fito min da layuka na layukan sun foye yanzu a fito shikenan salaman kaulan madabar rahim kai sha ayi gwari mun ji wunan yaro ya ce an biya ga waya ba a kawo layi noman na haka ne kai kaga turmudu in kun dawayen nan ku kawo layin nan kawai ni amma layi in ba ka ba alƙunutun nan dan je alƙunutu ya ce alƙunutu Allah wallahi alƙunutu sa kawo sa muna zuwa akwai dabara dizim akwai dabara ko dabara ai yau za mu gane su waye barayin gidan nan dama ai haka ake so a hankali za ku ta fitowa Allah zai ta tona muku asiri saboda iskanci ka sai waya yo a dauke ma waya hanya kuwa a kawo ka ga layin ne ka tsaya ka sauri ka zo ka zo kai sauri mun je ne abun da na remu ku za ji ne abu ba ne